وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da larabci ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar tana magana akan aikin hajji, sharuɗansa da kuma falalarsa. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan haka duba ta ce ya ku yan uwana musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sannan mu bayar da mu ƙoƙarin sabke farali wanda Allah ta'ala ya ɗora a kanmu na kai ziyara ta ibada ɗakin Allah mai dogon tarihi, musamman idan mun sami ikon yin haka. Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah ta'ala ya ce ga hukunci daga Allah zuwa ga mutane. Wannan hukunci shine ziyarar ɗakin Allah mai girma da ɗaukaka, ziyara ta ibada. Sai Allah ya ce manistada a ilaihi sabila, amma ga mutumin da ya sami ikon yin haka. Wanda kawai ya sami ikon sai ya ƙi zuwa, Allah ta'ala ya ce to a gaya mashi lalle shi Allah mawadaci ne, baya bukatar komai a wurin mutane, a wurin halittu gabaki ɗaya. Don haka ƙin zuwansa ba zai cutar da Allah ba. Idan ya je shi ne zai samu sakamako, shi ne zai samu falalar da ake samu, ba zai kuma amfani Allah da komai ba. Sannan a hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yarda, manzan Allah ya ce an gina musulunci akan waɗansu ginshiƙai guda 5. Akan su ne aka gina addinin musulunci. Ginshiƙi na farko manzo Allah ce shine shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad bawan Allah ne sannan manzon Allah ne. Wannan shine ginshiki na farko wanda aka gina addinin musulunci akai. Da zarar an rasa wannan ginshikin, musulunci ya roshe, ba sauran musulunci tare da mutum. Rukuni na biyu manzo Allah ya ce tsayar da sallah. Wannan sallolin da muke guda 5 a rana, tsayar da su ɗaya ne daga cikin ginshiƙan addinin musulunci ko rukunin addinin musulunci. Idan mutum ya watsar da sallah bai yi, to ya faɗar da ɗaya daga cikin ginshiƙan da suka rike musuluncinsa zai rushe. Na uku wa ita'iz zakka, bayar da zakka ga wanda Allah ya ba dukiyar da za ta yi zakka. Ana zakkar kuɗi, ana zakkar hatsi, ana zakkar dabbobi. Wanda ya mallaki dukiyar da ta kai a yi mata zakka, wajibi ne ya bayar da zakka. In ya bayar da zakka ya tsaye da ɗaya daga cikin rukunin musulunci 5. In ya ƙi fitar da zakka, shi ma ya rushe ɗaya daga cikin rukunin da suka riƙe musuluncinsa, musulunci ya rushe ke. Sai rukuni na 4 manzo Allah ya ce wa hajjil baiti, sai kuma kai ziyara ɗakin Allah, ɗakin nan mai alfarma wanda yake a Makka. Ziyara ta ibada da yin waɗansu ayyuka na ibada a wani lokaci keɓatacce shi ne aikin hajji. Shi ma rukuni ne daga cikin rukunin musulunci guda 5. Sai rukuni na ƙarshe manzo Allah ya ce sai azumin watan Ramadana. Wannan hadisin Imam Muslim suka rubuto shi. Ya zo daga Imam Muslim hadisin da aka samo daga sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira ya ce wata rana manzo Allah ya mana huɗuba. Faƙala a cikin huɗubar sai manzon Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane,
qad faradallahu alaikumul hajja, Allah ya wajabta muku aikin hajji, fa hujju, manzala ce to ku je ku yi aikin hajji. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya tambaya, sai ya ce a kulla amin ya rasulullah, shin wannan aikin duk shekara ne za mu je mu yi? Sai na Abu Huraira ya ce sai manzon Allah ya shiru kamar bai ji shi ba, har sai da mai tambayar nan ya maimaita sau uku. Ya ce a manzon Allah kowane shekara ne za mu je? Har sau uku. Da ya maimaita sau uku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law qultu na'am la wajabat wala mastana'tu. Manzala ce da na ce duk kowane shekara ne da an wajabta muku zuwa aikin hajji kowace shekara. Sai manzon Allah ya ce wala mastana'tu, kuma ba za ku iya haka ba, ba za ku iya ba. Sun maƙala, daga nan sai manzon Allah ya ce musu zaruni ma taraktukum, ku tsaya ku banni a cikin abin da ban faɗa muku ba. Na ce za a je a yi aikin hajji, don me za ku tambaya ku ce kowace shekara? To ku tsaya, ba sai kun yi tambaya ba. Ya ce ku sani annabawan da suka zo kafin ni in zo, abin da ya halakar da mutanensu yawan tambayoyinsu, sannan in sun yi tambaya an ba su amsa kuma sai su saba ma amsar da aka ba su. Sai manzo Allah ce daga yau in na ce a yi kaza, kowa ya bakin gwargwadon yadda yake iyawa, in na ce a bar kaza a bari. Maluma na addinin musulunci sun hada akan cewa aikin hajji wajibi ne akan kowane musulmi, namiji ko mace, amma in ya sami iko, kuma yana zama wajibi akan mutum ne sau ɗaya a rayuwarsa. Idan mutum ya je ya sauke farali sau ɗaya, to ya sallami wannan aikin, ya sallami wannan rukunin da musulunci, ya biya abin da Allah ya ɗora masa. Yanzu idan bai ƙara zuwa ba har ya bar duniya, komin kuɗinsa bai ma Allah laifi ba. Da haka shi yana zama wajibi ne sau ɗaya a rayuwar mutum. Ya ku bayan Allah, malumma suna ambatan sharɗan da sai mutum ya cika su, aikin hajji yake zama wajibi a kansa. Idan mutum bai cika waɗannan sharɗan ba, aikin hajji ya faɗi a kansa, ba sai ya je ba, kuma Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Waɗannan sharuɗa guda 5 ne. Sharaɗi na farko al-islam, wanda zai tafi aikin hajji ya zama musulmi. Wajibi ne ya zama musulmi. Da haka aikin hajji bai zama wajibi akan wanda ba musulmi ba. To ai wannan ba ma aikin hajji ba, duk wata ibada ai ba ta zama wajibi akan wanda ba musulmi ba, saboda Allah ta'ala ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Da haka shi kafiri ce bai ake fara shigowa musulunci, idan ya shigo ya musulunta, to daga nan sai a ce mai akwai sallah, akwai zakka, akwai azumi, akwai aikin hajji. Amma kafin ya shigo ba za a ce mai kama hanya ya tafi aikin hajji ba. Don haka wanda duk zai je aikin hajji sharaɗi ne ya zama musulmi. Sharaɗi na 2 da na 3 a haɗe shine hankali da balaga. Ya zama mai hankali ne wanda zai tafi aikin hajji. Mahaukaci ba a ɗora masa aikin hajji ba. Sannan na 2 ya zama baligi ne, ya kai shekarun balaga. Yaro ƙarami wanda bai balaga ba, babu aikin hajji a kansa, amma malamai suna cewa da za a tafi da shi kuma ya aikin hajjin duk yadda ake yi, duk abin da ake yi, dawafi ya sa'ayi, ya je ya tsayuwa arfa, duk abin da ake yi da shi, to ake hajjinsa kuma ta yi. Sai dai har yanzu bai sauke farali ba. Da haka har yanzu ana bin sa farali. Idan ya balaga ya sami iko zai je ya sauke wannan farali. Da haka yaron da aka je aka yi aikin hajji da shi har yanzu bai sauke wannan faralin ba, bayan ya girma ana buƙatar ya sace komawa yi.
da mai hankali da mara hankali da yaro. Abinda ya sa malamai suka ce aikin hajjin su bai yi ba ko sun yi, ko kuma sharaɗi ne sai sun zama masu hankali da balaga sannan aikin hajjin sai ya zama karɓaɓɓe, saboda abinda aka roto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce an ɗauki alƙalami akan mutane uku. Mutum na farko mai bacci har sai ya farka. Idan mutum ya kwanta bacci ba a rubuta mai zunubi ko lada har sai ya farka. Na biyunsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro karami har sai ya balaga. Sai na uku manzon Allah ya ce mahaukaci har zuwa lokacin da zai samu hankali. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi, Albani ya inganta shi. Sharadi na hudu, hurriya, ya zama ɗa ba bawa ba. To yanzu ba bayi, kowa ɗa ne, ɗa kowa yana da wannan sharadi. Amma a wancan lokacin da akwai bayi, bawa bai zuwa aikin hajji, saboda me? Yana hidindimin mai gidansa. Amma da mai gidansa zai huwace masa ya ce tafi ba komai, ya tafi ya aikin hajjinsa ya yi, amma ranar da ya sami ‘yanci ya zama ɗa sai ya sake wannan aikin hajji. Sai sharaɗi na biyar, wanda shi ne ya fi wahala, shi ne yawancin mutane ba su cikawa, wannan duk mutum zai iya cika su, ya zama musulmi, kowa musulmi ne, ya zama mai hankali, ya zama baligi, ya zama ɗa. Kaga hudun nan mafi yawancin mutane din mun cika su. To amma na biyar din shi ne ke da ɗan wahala wajen cikawa, shi ne kuma iko, al-istida'a, mutum ya zama yana da ikon zuwa. Saboda Allah ta'ala da zai wajabta aikin hajji cewa man istada'a ilaihi sabila, ba kowa ba, Allah ya ce wanda ya sami ikon zuwa. To ikon zuwa din nan malamai suka ce ya kasu kashi biyu. Akwai ikon zuwa na gangar jiki, badaniya, sannan akwai ikon zuwa na dukiya. Ikon zuwa na gangar jiki shine mutum ya zama yana da lafiya. Yanzu wanda yake kwance gadon asibiti, ko da musulmi ne, ko da ɗa ne, ko da ni ya cika waɗannan sharuɗan, ba za ka ce ya tashi ya tafi aiki saboda bai lafiya. Haka yana ɗaukar wannan mutum ya zama bai tsuho ba ta yadda ba zai iya yin aikin ba. Idan mutum shekarunsa sun yi nisa, ya zama to ba zai iya yin aiki ba, bai iya yin ɗawafi, bai iya sa'ayi, to aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Sannan iko na dukiya shi ne ya zamanto yana da dukiyar da zai biya ya tafi aikin hajji. Kun kauka bane yanzu abinda alhazai suka biya, sun biya naira miliyan 6. Naira miliyan 6. To duk wanda bai da miliyan 6 ba aikin hajji. Shekara mai zuwa ba mu san yadda za a biya ba. Wanda yake da miliyan 3 bai da iko, mai miliyan 2 bai da iko, mai ɗaya bai da iko, to balle wanda bai da ko ɗaya. Wannan tausayi ne na addinin musulunci. Yanzu da Allah ya ce kowace shekara sai mun je, ya zami? To sai Allah ya ce mai iko. Da haka wannan samun ikon shi ne wanda ya fi wahala a wannan zamani. Mutum ya zamanto yana da kuɗin da zai biya aikin hajjin nan, sannan yana da abin da zai bar ma iyalansa har ya je ya dawo, shi ma dai yana cikin iko ɗin. Su da haka wanda bai da kuɗi, to aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Wannan su ne sharaɗai guda 5 wanda sai mutum ya cika su yake zuwa aikin hajji. Ya ku bayan Allah mu sani, ita mace akwai ƙarin sharaɗi ɗaya a kanta. Idan mace duk ta haɗa waɗannan abubuwan, musulma ce da hankalinta, mata balaga, ya ce ba baiwa ba, kuma ta samu kuɗi, ta samu iko, duk tana iya waɗannan, to ƙari a kan ta mace wajibi ne ya zamanto ta samu wani muharrami wanda za su yi tafiyar nan tare. Ta samu muharrami
wanda za su yi tafiyan nan tare. Wannan aikin hajjin na nafila ne ko na farilla? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa la tusafirul mar'atu illa ma'a zi mahrami. Kar mace ta yi tafiya ta bar gida ta bar garinsu sai da wanda yake muharraminta. Shi yasa za ku ga ƙasar Saudiya ba su ba mace visa har sai an hada da sunan muharraminta. Sai a ce wance ga muharraminta wanda za su taho tare. To idan mace ba ta samu wannan muharrami nata wanda za su tafi tare ba, aikin hajji ya fada a kanta. Duk da wasu malamai suna ganin in an samu rufqa amina za ta iya tafiya. Allahu a'lam. Ya ku bayan Allah mu sani, aikin hajji ibada ce mai lada ƙwarai da gaske. Daga cikin hadisan da suka zo suna nuna mana falalarta, an tambaye hadisan Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda. Aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne yafi falala a wajen Allah. Sai manzon Allah ya ce imani da Allah da manzansa. Sai aka ce bayan shi sai mi? Sai ya ce bayan shi sai jihadi fi sabilillahi. Aka ce daga shi sai mi? Sai manzon Allah ya ce daga shi kuma sai aikin hajji mabrur. Kun ga a wannan hadisin aikin hajji shi ya zo na uku, wannan yana nuna falalarsa. Bayan imani sai jihadi sai aikin hajji. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ya zo a wani hadisi na Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah ya ce man hajja lillahi, duk wanda ya aikin hajji domin Allah a tsawon kwanakin aikin hajjin nan nashi bai yi waɗansu maganganu na batsa ba, sannan bai aikata batsar ba, sannan bai yi fasikanci ba, yi aikin hajjinsa ya ƙare lafiya. Manzo Allah ce wannan mutumin zai dawo gida bayan ya ƙara aikin hajji kamar ranar nan mahaifiyarsa ta haife shi. Me yake nufi da kamar ranar mahaifiyarsa ta haife shi? Ma'ana bai da zunubi ko ɗaya. Jaririn da aka haifa yanzu sabuwar haihuwa bai da zunubi, to ai me na zunubi? To haka aikin hajji yake wanke mutum daga zunubansa ya mayar da shi kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Sannan ya zo a wani hadisin shi ma na Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah ya ce al'umratu ila al'umra kaffaratun lima bainahuma. Tsakanin umara da wata umarai tana kankare zunuban da aka yi a tsakaninsu. Sai manzon Allah ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Amma aikin hajji mabrur kubutacce, aikin hajji mabrur shine aikin hajjin da mutum yayi salan alan, bai saba ma Allah, bai yi wani abu na sabo a cikin aikin hajjinsa ba. Yayi ibadunsa kamar yadda Allah ta'ala ya ce ayi, yayi dawafin sa, yayi sa'ayi, komai yadda Allah ta'ala ya ce ayi. Sannan ya kaurace ma saban Allah, ya kaurace ma maganganu na batsa irin su ƙarya, gulma, hasada, duk baya yi a lokacin aikin hajjinsa. Wannan shi ake ce ma aikin hajji mabrur. To manzo Allah ya ce shi wanda yayi irin wannan aikin hajjin laysa lahu jazaa'un, bai da wani sakamako a wajen Allah da zai bashi illa aljannata ko illa aljannatu, face Allah ya ce mai ga gidan aljanna. Iya shine sakamakon da za a bashi. To kuma dama kowa aljannan da ita yake nema. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rubuta shi. Haka wannan hadisin shi ma yana nuna mana falalar aikin hajji. To ya ku yan uwa musulmai, kamar yadda muka sani wannan ibada mai muhimmanci ta aikin hajji lokacinta ya karato, kuma har ma alhazai daga ƙasashe daban-daban na duniya sun fara kai mutanensu wanda za su yi wannan ibada a wannan shekara. Cikin waɗannan ƙasashen har da Najeriya, wanda alhazan Najeriya su ma sun fara isa ƙasar Saudiya kusan tun shekaran jiya ba kenan. A jihar Katsina ba a kai ga fara tashi ba, amma nan ba da dadewa ba to mun sani su ma alhazan jihar Katsina kamar sauran na jihohi su ma za a fara kai su. Aikin hajjin bana ya zo ma alhazan Najeriya a wani irin yanayi saboda tsadar kujera. Wannan ya sanya adadin alhazan da za su tafi aikin hajji bana
lambar su ta yi ƙasa ƙwarai da gaske. Wannan wani abu ne wanda Allah ya hukunta a haka. Muna fatan Allah ta'ala ya warware waɗannan matsaloli wanda suka sa kujerar aikin hajji ta yi tsada haka kafin shekara ta kewayo. Yanzu dai kam a haka za a tafi. Alhamdulillah jihar Katsina an samu alhazai. Alhazan jihar Katsina sun kai 2,000 da kusan 700 da wani abu. Amma idan ka je kamar jihar Kebbi, kaga jihar Kebbi, alhazansu duka ba su wuce 250 ba. Haka nan jihar Jigawa, na ji alhazansu ko 1,000 ba su kai ba. To haka aka yi ta samun wannan matsalar saboda me? Saboda kujerar ta yi tsada. To kamar yadda muka ce muna fatan Allah ta'ala ya sa kamun shekara mai zuwa ta sabko don a samu damar zuwa sauke wannan farali. Don haka muna amfani da wannan dama mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda aka fara wannan ɗaukar alhazai na Najeriya da na sauran ƙasashe, Allah ya sa a yi a gama lafiya. Duk abin da zai kawo tarnaƙi cikin aikin muna roƙon Allah ta'ala ya janye shi. Su kuma alhazan da za su tafi wannan ibada muna musu fatan alkhairi, kuma muna taya su murna da Allah ta'ala ya ba su wannan dama, domin dama ce babba. Kuma muna kira gare su su yi amfani da wannan dama su tsaya su yi abin da ya kamata a lokacin da suka je wannan ibada ta aikin hajji. Domin ka zuba kuɗinka naira miliyan 6 kuma ka je ka kasa yin abin da ya kamata, kama kanka asara. Da haka abin da aka koya muku a wurin bita, to ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun yi aiki da shi a lokacin da aka isa ƙasa mai tsarki. Allah ta'ala ya kai ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya, ya azurta ku da yin aikin hajji mabrur. To kuma kamar yadda muka sani a cikinmu nan akwai ɗan uwanmu wanda zai tafi wannan ibada, shine Malam Bature Dawo, wanda kowane lokaci shi ma yana iya tafiya. So muna yi masa addu'a kuma muna masa fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai su lafiya kuma ya dawo da su lafiya. Aikin da aka ɗora masa, Allah ta'ala ya sauwaƙe min shi ya cikin sauƙi, domin aikin da zai tafi ya yi shi ne aikin karantar da alhazai, musamman na ƙaramar hukumar Rimi. To cewa ƙaramar hukumar Rimi wannan bai nufin cewa iya alhazan Rimi zai ba aiki, domin su alhazai ma ba su iya gane wannan daga ina ya fito, wannan daga ina ne ya fito. So da an ganka dai kila da ta ko riga wadda take nuna cewa kai jami'i ne, to da an ganka kuma ka iya Hausa, wani zai iya kawo ma koke, wani zai iya kawo ma complaint. So ba lalle ne kawai iya su zai ba aiki ba, duk wanda ya je musulmi kila ya iya Hausa, aiki zai iya haɗawa kila ai wannan aikin. To kamar yadda na ce dai muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe masa kuma ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Allah ta'ala ya kai su lafiya kuma ya dawo da su lafiya, ya sa a yi aikin hajji mabrur. Sannan a ƙarshe kamar yadda muka saba muna gabatar da addu'o'i na roƙon zaman lafiya. Zaman lafiya a ƙasar nan mu ta addu'a 'yan uwa musulmai, domin abin yana da ban tsoro. Sai an taho kamar zan ci gaba, sai ga abin ya zo ya juye, sai ga an koma gidan jiya, ko wani lokaci ma ga an koma gara jiya da yau. Haka abubuwan nan suke tafiya. Mu ta addu'a, ba abin da za mu iya yanzu wanda ya wuce addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba, ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Akwai ƙaramar hukumar Faskari wanda kusan yanzu abin can kuma ya juya. Waɗannan miyagun mutane sun matsa ma ƙauyuka da dama a cikin wannan ƙaramar hukuma, wanda ko a ɗan tsakanin nan akwai wani ƙauye da ake ce ma 'yar malamai, wanda waɗannan mutane suka je kusan abin da ake cewa gaba ɗayan ƙauyen ba gidan da ba su ƙona ba, sai gida ƙwara 6 ya rage wanda ba su ƙona ba. Sannan duk wata dukiya da ke cikin ƙauyen sun tattare ta sun yi gaba da ita. Sannan sun tafi da mutanen da aƙalla ana cewa sun kai 80, wanda cikinsu akwai mata akwai kuma yara ƙanana. To kun ga irin wannan ɓannar, irin wannan ta'addanci, to ba fa ƙaramin ta'addanci ba ne ba. Da yanzu wannan musibar da ta jira garin nan ana iya shekara 20 ko 50 ma nan gaba
wannan garin ba su warware daga wannan bala'in da ya faɗa musu ba. Don haka muna musu jaje ko muna taya su addu'a. Allah ta'ala ya kare su a nan gaba, kuma Allah ya musu sakayya akan wannan zalunci da aka yi musu. Mutanensu da aka kama aka tafi daji da su, muna roƙon Allah ta'ala ya kubutar da su, ya sanya musu mafita. Allah ya dawo da su zuwa ga danginsu da ‘yan uwan cikin aminci. Allah ko mai iko ne akan wannan. Sannan muna amfani da wannan damar mu ƙara yin kira ga gwamnoni na Arewa, musamman gwamnonin da jihohinsu ke ta fama da wannan matsala. Wannan matsala ku tafi shafa, saboda jihohinku ke cikin wannan bala'i. Jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Niger, jihar Kaduna, jihar Kebbi, ga waɗannan jihohin kusan yanzu su ne inda wannan wutar bala'in ta fice. Ya zama wajibi ku haɗa kanku, wallahi ku taimaki wannan al'ummar taku. Waɗannan talakawan naku da ake kamawa ana shiga daji, su ne fa suka zo suka jefa muku ƙuri'a kuka hau kujerun da kuke a kai. Waɗansu daga cikinku lokacin da kuke yawon neman mulkin nan, kun faɗa cewa za ku yi abin da za ku iya don ganin wannan abin ya zo ƙarshe. To muna tuna muku wannan alƙawarin da kuka yi, kuma ko kun yi alƙawari ko ba ku yi alƙawari ba, a matsayinku na shugabanni nauyi ne a kanku. Wallahi duk gwamnan da ke wannan jihar ya kwana da sanin cewa sai Allah ya tsaida shi gobe kiyama ya tambaye shi kan wannan kashe-kashen da ake. To tun yanzu wallahi ka shirya ma wannan tambayar. Wajibinku ne ku tabbatar da cewa kun yi iya abin da za ku iya yi, ku ɗauki abin nan da muhimmanci, ku yi da gaske, al'umma ta gamsu cewa da gaske kuke yi. Amma yanzu a zo a kashe mutane, a kama ƙauye, a ƙona gidajen mutane, a ciki ka ji gwamnati shiru, ko jaje ba wanda ya fito ya ce muna jajantawa mutanen nan, an masu kaza, an masu kaza. Irin wannan yana da ban takeici, kuma yana nuna kamar ba da gaske ake ba. Da haka ku ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, ku yi abin da za ku iya yi. In kun yi haka Allah zai taimaka muku. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka muku ku iya sauke wannan amana. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka muku ku iya zama sababin kawo ƙarshen wannan ibtila'i. Allah ko mai iko ne akan haka. Allah ya sanya mana mafita, ya yi mana. Sannan muna ƙara yin addu'a game da halin tattalin arziki wanda al'umma take ciki. Allah ka janye mana wannan hali na ƙunci da talauci. Allah ka azurta mu, ka wadata mu, ka yaye mana wannan tsanani, ka yaye mana yunwa, ka yaye mana talauci, ka azurta mu ya Ubangiji. Ka sabkan mana da farashi na abinci da sauran kayan masarufi da man fetur. Allah mai iko ne kai akan haka. Wannan damuna da ke sallama, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ta zama albarka gare mu. Allah ka ba mu ruwa masu albarka, ka ba mu damuna mai albarka, ka sa wannan damuna ta zama sanadiyar samun abincinmu da wadata. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi